Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Ina son zan ɗan yi bayani ne akan wani arbitrage wanda ake BINANCE P2P, wanda yana ɗan profit ana samu sosai gaskiya, sai dai yana buƙatan demanding na kuɗi ne, huge amount of money yake buƙata sosai gaskiya. Amma before, ko da baka da kuɗin dai bari in maka bayanin shi yanda yake so that ko da ni ma ban da kuɗin amma dai muyi bayanin yanda abun yake, so that maybe ko zaka samu opportunity zaka ɗan iya yin shi. Da farko dai shi wannan transaction ana yin shi a Binance a P2P ne kawai. A P2P za ka yi shi. Zaka ko ka tura kuɗin ko kuma ka abun nan, bari in ɗan muku lissafi yanda abun zai kasance. Zaka sa kuɗi, ana buƙatan kuɗi kai kaman miliyan 1 ko miliyan 2 hakan nan. In ba kuɗi ɗan kaɗan gaskiya ba a wani profit sosai. So misali yanzu kana neman wanda zaka siya kaya wurin shi wanda yake da kuɗi da yawa kaman miliyan 1, miliyan 2, miliyan 1, wanda dai at least yana da kaya da yawa a hannun shi, wanda zai iya siyar maka kayan miliyan 2 ma ko miliyan, kun ga wannan miliyan 1 ne kawai zai iya siyarwa. So ɗan kan dubawa wanda zai samu na miliyan 1, na miliyan 2 hakan nan. Zamu siya kayan miliyan 2. Zaka iya yin filtering, a sa 2 million ɗin a nan, sa 2 million a nan. Zaka yi filtering. Ana yin filtering, kaga yanzu an sa kuɗin 200,000, zamu ƙara 0 ɗaya. To mun ƙara 0 ɗaya, kaga 2 million nan. So zaka duba misali kaga kaman wannan 2 million and above. So zaka zo kan shi haka, zaka placing na buy ne, zaka siye ne. Kuɗin na nan a cikin account naka na bankin ka, sai ka zo P2P sai ka ce kayan miliyan 2. Ka siya kayan miliyan 2 a nan, ka duba zaka ga kayan miliyan 2, ka duba zaka gani 2 million, 2 million gashi nan. So ga adadin dollar da za su baka nan, adadin dollar da za su baka shine wannan, shine 2653.26, abunda za a baka kenan, 0.26. So sai ka rubuta wannan abun a paper, kana son kai analysis nawa zaka samu kenan. Sai ka rubuta a paper, sai ka fita, sai ka je trading ko converting, duk wanda ka yi is normal. Zaka iya yin converting, zaka iya yin trading. Converting zaka yi converting na wannan adadin dollar da ka siya in misali USDT, adadin USDT da kake da shi zuwa Bitcoin. So kana da adadin USDT guda 2653.62. So bai fitar mana da amount a nan ba saboda bamu da adadin abun a cikin account namu. So wannan in zamu analysis zamu zo nan trading ne. A trading zaka yi. A trading sai ka mai da shi market. Ka mai da shi yanzu kaga yana nan kan market. So a nan ka duba zaka ga amount, a gefe kuma zaka ga total. To sai ka mai da shi kan total ɗin. In ka mai da shi total, sai ka rubuta adadin wannan amount na USDT da ka siya, sai ka rubuta shi a nan. Saboda kai analysis na kasuwan ka san guda nawa zaka samu Bitcoin kenan. So ka ga adadin abun da ka siya, to sai ka zo gefen amount. To that means amount, wannan total ɗin ne, total ne yana nunawa cewa total kuɗin da kake da shi. Amount kuma amount na Bitcoin da za a baka kenan. So sai kai copying wannan amount ɗin. Shi ma za ka yi copying shi a paper ne, so that sai kai analysis ɗin da kyau. So sai ka zo P2P ka again, sai ka shiga P2P. Sai ka mai da shi, ɗazu muna nan mun yi buying ne, to yanzu sell za mu danna, sai ka danna sell. Sai ka zaɓi BTC, Bitcoin kenan wannan, sai ka zaɓe shi. To ka zaɓe shi, so ka ga wannan yana karɓan kuɗi daga miliyan 2 ya sama wannan, daga miliyan 2 zuwa miliyan 50, sai ka danna kan shi. Sai kai pasting na wannan abun da kai copy ɗin. Kaga a nan da samu miliyan 2,800,000. So in account naka miliyan 2,800,000, kaga za samu riban 8,000 kenan, kuɗin da zai sauka cikin account naka. Riban 8,000, profit na 8,000 just in 40 minutes, bai kai ma 30 ba, 10 minutes ne. Inda zaka tura masa, zai turo maka kuɗin ka take, kai kuma sai ka je ka yi wannan swapping ka dawo nan, sai ka sake turawa, zaka samu 8,000. To in account naka misali ace kana a cikin analysis da ni binciken da nayi, bankuna guda 3 zuwa 4 ne wanda suke da, wanda zaka iya, sai dai ka san transaction na banki zaka iya zuwa a je a ƙara maka. So in daka account naka ƙaramin account ne, normal babban account ne, zaka ga 5 million ne shine daily transaction limit naka. And then in
abun nan naka in dai ka je ka exceed za a iya kai maka shi har 15 million, har 50 million ma duka suna sakawa. To amma dai according to yanda ka abun transaction naka ne zai sa a ƙara maka. So in account naka ƙaramin account ne babban account ne wanda dai 5 million ne limit nashi, za ka yi transaction sau biyu kenan a rana. To kaga transaction sau biyu kuma kai transaction sau biyu zai kasance 8,300 kuka duba nan. To sai mu je kasuwa mu gwada dannawa a calculator mu gani 8,300 mu je ko 8,300 times 2 kaga kana da 16,000, kaga 16,000 daily. So in da ka yi times 7 na kwana bakwai 16,000 times 7 16,000 a cire 600 ɗin ma 16,000 times 7 saboda akwai charges, kaga kana da 112,000 wanda za ka yi in dai za ka yi a sati, a ce duk sati kowane rana za ka yi na kwana bakwai, kaga kana da 100,012. Don kuma dai huge amount of money ne, miliyan 2 ba ƙaramin kuɗi ba ne gaskiya. So wannan a taƙaice kenan na wannan transaction ɗin wanda zai iya. To amma kamar misali a cikin bankunan da na yi analysis nasu, kaga kamar UBA za ka iya zuwa bankin ko kai tsaye ka je za su baka form ne ka cika na kana son ka increasing na limit naka. Kamar shi za su increase limit naka zuwa 25 million ko son 8. Don in za ka yi son 8 misali da kana da account da UBA ka ji sun increase maka limit naka 25, kana da account da Zenith su ma sun increase maka zuwa 25, kana da account da irin su OP kuma za ka iya ma ka zanto merchant. In dai ka zanto merchant ka karɓa POS machine nasu su daily transaction naka is unlimited ne. To za ka karɓa POS ɗin bai wuce 30,000 ba ne nake ko 20 da wani abu ne kuɗin POS ɗin. So in ka karɓa wannan POS ɗin kai unlimited transaction ne za ka yi a kowane rana. So kaga a taƙaice dai in dai za ka yi wannan transaction, in dai akwai kuɗin da za ka yi wannan transaction ɗin, to za ka dinga samun na cin abinci ko da ya ne dai. Amma duk mutum da ka san ya mallaki wannan kuɗin ka san dai ɗan wannan profit ɗin yana ga ƙaramin profit ne. Amma ba wai ka gan shi ƙarami ba ne ba gaskiya, saboda sai in kana yi, in dai kana yi to kaga profit zai kasance kullum kuɗinka ƙaruwa zai dinga yi. A taƙaice misali a ce yanzu za ka yi transaction a kowane rana za ka yi son 10. Amma kaga kamar 8,000 nan bai ka zanto specific abun da za ka dinga samuwa ba. Misali da mu ce approximately za ka dinga samun 5,000 a kowane rana. 5,000 a kowane transaction da ka yi approximately mu cire 2,000 a ce fluctuation na kasuwa. A ce 5,000 times 10 son 10 kaga 50,000 kenan. To in 50,000 za ka yi 50,000 son 7 kaga kana da 350,000. To 350,000 son 4 kana da 1,400,000. That's mean sati wata ɗaya kenan. So kaga a taƙaice in dai za ka yi transaction nan na wata biyu kana da 2,280,000. Kaga that's mean a cikin wata biyu kuɗinka ya dawo har da riban 800,000. Ba wani kasuwan da za ka yi a ce kasuwa ne wanda za ka yi kasuwa ka da miliyan 2 a ce cikin wata biyu kuɗinka ya dawo kuma har da riban kusan rabin kuɗin. Kaga abun gaskiya kuɗinka ya dawo ya ninka son 2 da kuma kusan son 3. Ka san gaskiya ba ƙaramin kasuwa ba ne wanda za ka yi irin wannan abu. So abun yana buƙatar lissafi ne gaskiya, and then kuma yana buƙatar analysis ne. Sannan kuma zai iya kasancewa ba kowane rana za ka yi ba saboda akwai psychological abun nan weakness da kuma tiredness wanda ka gaji da yin kasuwan. Analysis ma zai zanto ya baka wahala. To a ce za ka yi skipping misali mu ce ka samu a ce 5,000 times 10 kowane rana za ka yi son 10. So son 10 nan 5,000 times 10 kaga 50,000 ne kawai. So son 10 nan ba za mu ce bakwai ba, sai mu yi skipping. A kowane rana za ka cire kwana, a kowane sati za ka cire kwana 2 za ka kai son 5 kenan times 5 kaga kana da 250 kuma times 4 na wata ɗaya kenan kaga kana da miliyan 1. A cikin wata ɗaya kana da miliyan 1. That's mean a cikin wata biyu kana da miliyan 2 kenan. Kaga a ce a kowane rana a sati ma za ka cire kwana 2, wannan ranar hutunka ne ba za ka yi kasuwa ba. Sannan kuma kasuwan trading in za ka yi duka ba za ta wuce minti 30 ko minti 40 ba dukanta. Kai bai kai ma minti 30 ba. Kawai za ka yi placing order ne. Kai placing na order
time ne dama 15 minutes, yanzu da ka duba za ka gani yana da time, kaga 45 minutes ne shi minimal abu time da zai tura ma kuɗin ka. To amma bai kai wannan 45 minutes din ba, kuka duba za ku ga 45 minutes bai kai 45 minutes ba, duka bai wuce 15 minutes a 10 minutes, saboda wa'innan manyan market ne. Duk wanda ga yake wannan trading kuka duba za ku gani shi trading nashi daga kan miliyan 2 ne zuwa miliyan 50. Ku duba nan za ku gani daga miliyan 2 ne zuwa miliyan 50, wannan kaga daga miliyan 5 ne zuwa miliyan 15 12. Ka gan su daga manya-manyan market ne, sannan kuma duk wannan market din kuka duba za ku gani BINANCE ta yi recognizing nasu, sannan kuma kun ga trading da suke, za ka ga trading in ba suka trading mai yawa sosai ba, kamar wannan yana da 90% trust, wannan na da 85% trust. So duka za ka gani trading nasu suna nan manyan market ne, za ka ga trading nasu ba wai sosai haka ake ba, saboda ba inflation na mutane sosai a kai. Za ka ga kawai kaɗan-kaɗan ne ake transaction ɗin. To wannan transaction ɗin da kawai da wuri zai tura ma kuɗin ka. Misali ma ka samu wanda kuka saba ma kan ma kana tura masa kawai, kana ce ka tura, za ka ga ko bai confirm ba zai tura ma kuɗin ka ne kawai, sai ga cikin minti kaɗan kawai ka making na kusan 50,000 a cikin rana. So kaga abun ba ƙanƙanin bane ba gaskiya. So wannan dai advertising ne, ina nuna ma wanda at least dai suke da daman yi. Gaskiya wannan abun yana buƙatar kuɗi, da duk miliyan 2 ba ƙaramin kuɗi bane ba. So in kana da daman yi za ka ɗan iya ko da ɗan kaɗan ne ka yi shi ka gwada ka gani. Thank you.